شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً هدبو بن جمعه شكراً يا رب Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunonin sa dan yana da rundunonin da yawa wa ma ya alamu junuda rabbika illahu daga mimbarin afu zuwa duniya ya khaliqal insan ya rabbi ya rahman shukran ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode mishi. Muna neman taimakon shi. Muna neman kariya daga gare shi. Akan sharrace-sharracen zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai badda shi wanda Allah ya kaddara mishi bata babu wani masoyi ko makusanci ballantana mai kawo dauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai ba shi da abokin hadaka zukatanmu sun amince da haka ba kunanmu na bada sheda akan haka gabbanmu kuma na dada tabbatar da haka mun kuma yadda cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan aikin Allah ne cikamakin annabawa Allah ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya domin ya dora shi akan dukkan addinai koda a ce kafirai da munafukai da marasa gaskiya da algungumai da masu kashe-kashe ba su so haka ba na san yau mutane da dama suna cike da tambayoyi a cikin zukatansu amma galibi ganin fuskokinku ya sa na karanta wata tambaya daya wacce take cikin zukatan da dama daga cikinku cewa to wai me mallan zai ce ne yau akan kashe-kashen da aka yi a zabar mari ko ba haka bane to ai abin da zan fada guda biyu ne kawai shi yasa yau huduban ma ba ta da tsawo abu na daya na san da yawa daga cikin ku za su iya tuno me zan fada shine inna lillahi ban ji ba ya kamata gaba ɗayan mu muce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shi da abu na ɗaya da zan fada abu na biyu kuma zan ce hasbunallahu wa ni'mal wakil domin yau gaba ɗaya ma hudubar addu'a ce gabaki ɗayan ta hudubar addu'a ce sakonni mun dade muna turawa kuma duk inda baka tsammanin sakon ya kai to wallahi ya kai so da haka ya rage yanzu mu yi addu'a wa za mu wa addu'a tuku waɗannan bayin Allah da aka je aka kashe su kisan wulakanci babu wani dalili
ba ma wai halacci ba dalili ma abin da yake kama dalili to dan me za a kashe mutumin da yake kauye yana noma yana neman abincin shi yana kuma kokarin kuku koshi na fata kana fahimta dan shi manomi ba wai yana noma dan ya koshi bane kadai yana noma dan ya samu abinci kuma kasa ta wadata da abinci wannan shine abin da manoma suke yi amma sai aka je aka same shi aka yanka shi to me zaka ce akan wannan illa ka masa addu'a wace irin addu'a za mu musu na farko za mu musu addu'a ne cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi shahadarsu domin ya tabbata a hadisi cewa wanda aka kashe shi akan dukiyar shi shahidi ne wanda aka kashe shi akan mutuncinsa shahidi ne wanda aka kashe shi don kare iyalinsa shahidi ne daga waɗannan mutane muna fatan Allah ya karbi shahadarsu muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da su ya ce wa kowane ɗaya daga cikin su ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati haka muke so Allah ya karbi kowane ɗaya daga cikin su yace yake zuciya wacce take nitsatsiyar zuciya wallahi alazim wanda a wannan zamani ya zauna ya hakura da ya durkusa ya nemi halal din shi ba karamin jarumi bane a wannan duniyar dai da ake ciki mu me kawo mu Abuja ba gudun noman bane a faɗi gaskiya mana tsakani da Allah yanzu kai aka ce mun sai na durkusa na yi noma ai sai dai in ƙara rawani alaga tawalan su ko ga su nan sun durkusa suna noma za su ciyar da ƙasa amma kuma sai gashi wasu ɓata gari ƴan ta'adda sun je sun kashe su na tsinki wata magana a bakin mai wa'azin da na shigo na same shi yana yi wanda ni an rubuta min ita a rubuce a shafin Facebook dina ina wa'azi akan halin da ƙasa take ciki na kashe-kashe wani ya rubuto min magana mai kama da zagi sai kawai na rasa abin da zan ce masa ya ce aboki da kill aboki aboki no stopper leave them kaga wannan zagi ne amma ba zagi wanda yake da ciwo kama wanda yake kama da gaskiya so da haka masu ɗauke da makamin nan suna cutar da mu suna cutar da ƙasar mu suna cutar da addinin mu so da haka muna roƙon Allah waɗannan mutane da aka kashe su haka nan kawai to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi shahadarsu sannan dole ne mu yi kira zuwa ga sauran ƴan ƙasa su ma mu musu addu'a sauran ƴan ƙasa da iyalan waɗannan mutane da aka kashe da ƴan ƙasa muna addu'a Allah ya ba mu haƙuri Allah ya ba mu juriya Allah ya ba mu imanin jure wannan irin bala'i da ya same mu don ba ƙaramin bala'i bane a ce
a samu dan adam a yanka shi a ciro kan shi a dora masa akan cikin shi sannan a lalibe aljihunsa a ga tarbi'at aljihun a dauko tarbin kuma a dora akan shi wannan mulakanci yayi yawa ya kai karshe saboda haka iyalan waɗannan mutane muna musu addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su jimurin jure wannan irin rashi ba za ka ji tausayin abun ba sai ka gane cewa galibin waɗannan waɗanda aka kashe ƴan shekara 20 zuwa ƙasa ne galibin su matasa ne wani yana da mata ɗaya wani yana da mata biyu wani yana da mata da ƴaƴa wani yana da mata biyu da ƴaƴa amma da ƴaƴansa marayu a ƙasar shi amma da ƴaƴan shi marayu amma da matan shi zawarawa me Allah adadin irin waɗannan zawarawa me aka yi a kansu shine abin tambaya Allah ya ji kan senator da ya shigo yanzu naji shi yana magana a majalisa akan cewa lalle ne a tashi ayi wani abu akan irin waɗannan abubuwa Allah ya saka da alheri wato dole mu wa waɗannan marayu addu'a Allah ya tallafa musu ire-iren su marayu ba wai waɗannan na zabar mari kadai ba marayu gaba ɗayan su na ƙasar nan waɗanda an kashe iyayensu ne dole mu musu addu'a cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ikon jurewa ya ba su tallafi daga gare shi wani irin tallafi ma muke so Allah ya ba su ne muna roƙon Allah ya ba su tallafi iri biyu kamar yadda ya yi alƙawari ga waɗanda duk idan musiba ta same su in suka yi haƙuri suka jure suka koma gare shi zai sauka musu da waɗannan abubuwa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi yasa nace abinda zamu fara faɗa a wannan hudubar yau shine me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma yanda kuke faɗa sai naji kaman ba Abuja nake ba in dai Abuja ce ya kamata in ji sautin ya motsa sosai yawa haka mutanen Abuja suke dan su a koshe suke amma an kare ka samu mai cewa inna to yana jin yunwa Allah ya kosar da shi waɗanda idan musiba ta same su sai su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma abinda muke so Allah ya ba su kenan ya ba wa waɗannan yara da suka rasa iyayensu da mata da suka rasa mazajensu da iyaye da suka rasa ƴaƴansu waɗanda su ne breadwinners na gidajensu ba malalata ba ne a ƙasa ballantana a ce marasa zuciya ne ƴan daba ne a'a manoma ne waɗanda suke zuwa su yi noma a biya su da yawa daga cikinsu ma fa ba gonarsu ba ce ƙwadago suka je yi na su samu abinci aka kashe su kisan ma na wulaƙanci saboda haka muna so Allah ya ba su salawat da kuma rahama muna so ya ba su amincewa da kuma rahama daga gare shi ya sa su a aljanna ba tare da wani hisabi ba an musu hisabi a duniya mutumin dai da aka zo aka same shi haka kawai ba laifin tsaye ba na zaune kawai aka zo aka sa aka kama shi aka kwantar da shi aka yanke kansa
kuma aka dauki kan aka dora masa akan ciki shi, Allah ka tausaya musu ka ba su aljanna. Ya Allah, iyayen su da suka haife su waɗanda suke da rai, Allah ka ba su masu daukan dawainiyar su. Ya Allah, matan su da suka bari, Allah ka ba su masu auren su da za su mutunta su. Ƴaƴan su Allah ka ba da wanda za su dauki nauyin su. Kuma muna roƙon Allah ya ba su rahama. Dama abu biyu nace, salawat wa rahma. Wato dole ne mu ƙara jan hankalin ƴan ƙasa, mu gane cewa wannan abu yaƙi ne fa, ba wai ana yaƙan zabar mari bane. A'a, ana yaƙan ɗiyaucin Najeriya ne, ana yaƙan ƴan ƙasan Najeriya ne, ana yaƙan mu ne ga baki ɗaya. Manufar ita ce a tarwatsa ƙasan nan, manufar ita ce a lalata ƙasan nan, manufar ita ce a yi mana kisan kiyashi, kisan ƙare dangi. Saboda haka babu abin da ya fi kamata mu gaya muku a wannan lokaci kaman abin da ya faru da manzon Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce da su, inna Allah, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka zo za a tsorata su, aka ce mutane sun hadu, ƴan ta'adda sun hadu, za su yi kace-kace da ku. Ha? La kaddarallahi, yanzu aka zo aka ce a loudspeaker fa, ba a boye ba, ba a kunnen liman ba, a loudspeaker ka da ga su can sun zo. Don mu ne kafin a gama faɗa ma wani ya karye, garin gudu zai fita sai ya karye. Ha? To amma su sahabbai da aka ce musu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane sun hadu a kanku, za su gama da ku, ku ji tsoron su. Fazadahum imana, sai wannan ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya isar mana, kuma shine abin dogaro, madalla da abin dogaro. Dan Allah wanda ya yadda cewa Allah ya isar mana, dan Allah ya daga hannun shi. Allah ya isar mana, a sauke. Daka ya kamata mu hada bakin mu, mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya isar mana. Ai, asalin Allah ya isan Bahaushe kenan. In ka ji Bahaushe ya ce Allah ya isa, abin da yake nufi hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da ya ga Larabcin yana mara tsawo, kawai sai ya ce Allah ya isa. Ka fahimta? So da haka Allah ya isar mana. Muna roƙon Allah ya isar wa Najeriya. Allah, sojojinmu ƙanana da suke fuskantan waɗannan ƴan ta'adda, muna roƙonka ka isar musu. Allah, ka shiga gabansu, ka shiga zuciyarsu, ka ba su ƙarfin gwiwa su karya waɗannan matsiyata. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suke cikin gwamnati, waɗanda suke da kishinmu, waɗanda suke so ƙasarmu ta kai gaci, waɗanda suke so a ƙare wannan bala'i, ya Allah, muna roƙonka ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna musu hanyar da za a ci nasara. Na riga na gaya muku na ce saƙonni na aika da su, yanzu ba lokacin aikawa da irin wannan saƙon ba ne, lokaci ne na addu'a. Wannan hudubar gaba ɗayanta addu'a ce. Mawa, mutanen da ake kashewa. Mawa, ƴaƴan da ake mayarwa marayu. Mawa, matan da ake mayar da su zawarawa.
mawa sojojin mu da ƴan sandan mu waɗanda suke suna so ƙasar nan ta kai gaci, mawa ma'aikatan gwamnati waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa an ci nasara, mawa ƴan siyasan mu waɗanda suke ƙaunar ɗan adam suke so ɗan adam ya rayu, mawa sarakunan mu da suke son ƙasar nan ta ɗore suke jin tausayin talaka in an kashe shi, mawa shuwagabannin mu waɗanda Allah ya sa ragamar ƙasa a hannunsu, ya Allah muna roƙonka ko ba sa so ka tilasta musu su mana adalci, ya Allah muna roƙonka in suna son adalci ba su san yanda za su yi ba, Allah ka nuna musu hanyar yin adalci, ya Allah muna roƙonka duk wanda yake algungumi ne a ƙasar nan, munafiki ne, mai son a kashe bayin Allah, mai son mu wahala mu tsiraita mu wulaƙanta, matan mu su zama zawarawa, ƴaƴan mu su zama marayu, mu mutalauce mu sha wahala, Allah ya Ubangiji mun miƙa shi gare ka, ya Allah kada ka azabtar da mu da shi, Allah kar ka yi amfani da shi wajen azabtar mu, ya Allah mu bayinka ne su bayinka ne, ya Allah waɗanda suke ɗauke da bindigogi bayinka ne mu bayinka ne, ya Allah kada ka fifita bayinka matsiyata a kanmu, ya Allah mu bayinka ne masu binka, Allah duk wanda yake so ya cuce mu, Allah ka bada magani, ba mu da kowa wallahi sai Allah, ɗan arewa bai da kowa sai Allah, Allah ya Ubangiji ga mu mun zo gare ka, za mu yi alkunutu mu roƙe ka, Allah ka tausaya wa marayun nan da ake mayar da su marayu babu dalili, Allah ka tausaya wa waɗannan mata da ake mai da su zawarawa a ƙasar nan, ya Allah ba mu da abin da za mu baka, ya Allah ba wanda za mu kai kuka gare shi sai kai, ya Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah kada ka ba wa wanda baya jin tausayin mu dama a kanmu, Allah ka taimaki masu tausayin mu, Allah ka taimaki waɗanda suke so wannan abu ya ƙare amma ba su san yanda za su yi ya ƙare ba, Allah wanda ya maida wannan cinikin samun duniya, Allah ya Ubangiji kada ka bashi duniyar ya ji daɗinta, Allah duk wanda yake shan jinin talaka ya mayar da shi samun duniya, Allah kada ka bashi duniyar da zai ji daɗinsa, Allah ya Ubangiji ka tausaya mana, Allah ka tausaya wa Najeriya, Allah ka tausaya wa arewacin Najeriya, Allah ka tausaya wa talakawan Najeriya, Allah ka tausayi ma ka ji tausayin masu tausayin mu, Allah kada ka kunyatar da mu a gaban makiyan mu, Allah kada ka kaskantar da mu a hannun makiyan mu, Allah ka ɗaukaka mu a hannun masoyan mu, Allah duk mai ƙaunar mu ka taimake shi, Allah duk mai ƙaunar Najeriya ka taimake shi, Allah duk mai ƙaunar Adewa ka taimake shi, Allah duk wanda baya son mu kai maganin shi, addu'a muka yi, na ce muku ba lokacin aikawa da saƙo ba ne, amma ita addu'a ma ai saƙo ce, yanzu wani zai je ya ce na zage shi saboda kawai na ce Allah ya taimake mu, in ba mu ce Allah ya taimake mu ba za mu je mu ce ya taimake mu, in ba mu ce Allah ya cusa wa shuwagabannin mu adalci ba wa za mu ce ya cusa musu, duk wani shugaba da ka ga bai ji daɗi ba dan mun ce Allah ya cusa masa adalci to baya son adalcin ne, da haka waɗanda suke so su yi mana adalci Allah zai taimake su. Amin.